Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu tattauna ne dangane da wani babban airdrop da ake ta farming a duniyar crypto. Sakamakon shawarwari da 'yan uwa suka bayar, sukan ta tambaya idan suka ga mun sa interactions volume ɗinmu a shafukanmu na Facebook da Twitter da WhatsApp. Su tambaya wannan menene, wani ya ce a ba sa link ya rijista, wani ya ce kaza, sai mu ce mai ba link ba ne. So kuma wani za ka yi mai rubutu ka mai bayani voice ya ce haka bai gamsar ba. Sai 'yan uwa suka bayar da shawara cewa me zai hana a yi bidiyo domin 'yan uwa su masu amfana. A duk wanda yake harkar crypto, duk wani masanin crypto ya san menene Zksync era. Duniyar crypto ba ta taɓa zan iya cewa samun wani airdrop ba wanda take ɗaukin zuwansa ba irin wannan Zksync era ɗin. Wanda kusan a yanzu sun yi raising volume ɗin da mutane ba su taɓa tunani ba, sun yi raising volume sama da dala miliyan 500 dalar Amurka. To kuma hatta Arbitrum 1 da suka bayar da airdrop an ga yadda abin ya kasance bai kai nasu ba. To kuma airdrop sun gabata kaman Arbitrum 1, Optimism, APT, Aptos, duka wannan airdrop ɗin sun gabata. To shi yasa 'yan uwa suka ce me zai hana mai bidiyo domin kowa da kowa ya amfana. Na ce to za mu samu lokaci mu ware mu yi bidiyo ɗin. To a yau za mu yi bidiyo ne akan mataki na farko da mutum zai iya fara interaction a ainihin wato Zksync era. Abinda mutum yake buƙata kawai kai tsaye shine ya shiga Play Store ɗinsa ya je ya yi searching na ainihin wato MetaMask. Idan ya rubuta MetaMask za ku ga gata nan ta fito ma a suggestion. Idan ya rubuta za ku ga gani nan ina da ita already, buɗe ta kawai za mu yi. To tunda muna da ita mu je mu buɗe ta. Kai da baka da ita in kai downloading ɗinta za a baka wasu phrase ƙwara 12. Idan ka zo ka buɗe ta kai downloading za ta ce maka create a new account, ba import an account ba, create a new account za ka taɓa. Za a baka wasu kalmomi guda 12. Ka samu biro ka rubuta su a gefe a farar takarda, sannan ka ɗauke su a waya ka sa su a drive, wannan hoton da ka ɗauka, sannan kuma ka ajiye ta a Google. Duk wani wuri da ka san za ka iya ajiye abinka domin ba za su ɓata ba, to ai ƙoƙarin ai haka. Domin ko nawa kake da shi matuƙar ka rasa waɗannan phrase ɗin ƙwara 12 fa to ka rasa wannan wallet ɗin kenan har abada, kuma ba a iya dawo da ita. So ka ga za ka iya ka canza waya ko wayanka ta faɗi a lokacin da baka sani ba, amma sakamakon yana drive ɗinka sai dai ka je ka ɗauko hoton ka kwafe ka rubuta. Sannan wani abu da mutane ba su gane ba, wurin ɗaukan phrase na ainihin kowace wallet ce ta a duniyar crypto ba a ɗaukan phrase a capital letter, a small letter ake rubutawa har farkon. Shi yasa za ka ga wani ma ya yi sabuwar waya ya zo zai importing ɗin tsohon phrase ɗinsa ya rubuta, sakamakon farkon ya fara da capital letter, misali a ce ball ne sai ya fara da capital letter B, sai ga ana ce mai wrong phrase. To ba wrong phrase ba ne, kawai wannan capital letter da ya saka ne. Wannan kenan. To idan ka buɗe ka kwafe waɗannan phrase ɗin ka buɗe ta, to sai ka shiga ainihin wato MetaMask ɗin naka. Bari in shiga tawa za ku gani zai kawo ni tunda ni na riga na buɗe, ba sai na yi bidiyo ba wurin yin rijista ɗin, saboda za a bani waɗannan kalmomin ƙwara 12. Su waɗannan kalmomin ƙwara 12 da za a bani kaman sirri na ne, su ne makullan kuɗin nawa kenan. In na bayyana su kun ga akwai matsala. To yanzu zan rubuta password shi ma saboda privacy, zan ainihin wato ɓoye shi. Zan dakatar da bidiyon, in na rubuta password ɗin sai na ci gaba. Na'am, kamar yadda kuke gani gashi na riga na rubuta password ɗin, sai mu in danna unlock kai tsaye. Idan na danna unlock za mu jira ya ainihin wato yi searching. Kai tsaye zai kai ka zuwa cikin ainihin wato ita wallet ɗin ta MetaMask. Yau kamar yadda muke gani gashi nan ta buɗe min, a nan sama an rubuta Ethereum main network. To a nan wurin da aka taɓa Ethereum main network sai mutum ya taɓa shi, ya danna add network kamar yadda kuke gani a ƙasa. Idan ya danna add network sai ya ainihin wato zaɓi wannan Arbitrum 1 ɗin gashi nan kuna gani Arbitrum 1, sai ya taɓa add. Wannan Arbitrum 1 ɗin shine muka ce an bada airdrop ɗin shi a wannan shekarar da ta gabata a cikin azumi, ban taɓa mantawa. Sannan kuma ni na san abokanai na wanda ɗaya daga cikin su ya samu miliyan 2 da wani abu, ɗaya ya samu miliyan 1, ɗaya ya samu 700,000 wani kaza.
kuma ni ma ɗin da nake magana na samu, amma ba sai na faɗi nawa aka bani ba saboda tsaro. Shi ma wannan optimism ɗin shi ma sun bayar da shi ma kyauta, shine na yi muku bayani ɗazu a ainihin wato da na fara farkon bidiyon. To kai tsaye sai mu danna add, gashi nan ka danna add, sai mu danna approve, muka danna approve sai mu danna switch network ɗin nan. Za ku ga a da yana nan Ethereum main network ne, kun ga yanzu mun dawo da shi a Ethereum 1. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, nan ƙasan nan ga wani abu nan za ku ga na sa pointer ɗina, shine browser dApps kenan na browser na wallet ɗin, sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi kai tsaye zai kai mu a asalin wato home page ɗinsu na browser. To sai mu taɓa, idan muka taɓa sai mu share wannan bayanin da ke kai, sai mu rubuta wannan. Zan yi pasting ɗin wani links, masu gani sai su ainihin ɗauka, waɗanda ba su gani kuma zan faɗa sai su rubuta chainlist.org/chain/324. kai tsaye sai mu danna wannan, ga enter ɗin nan a can ƙarshen keyboard ɗinka daga hannun dama, sai mu taɓa shi, gashi nan kun ga na taɓa shi yana ainihin wato searching. To bayan nan sai mu scrolling mu je ƙasa, sai mu taɓa ga connect wallet, ga ta nan muna gani connect wallet, gashi kuna gani Zksync era mainnet, wannan chain ɗin ne, sai mu taɓa connect ɗin nan. Idan muka taɓa connect kai tsaye sai mu ƙara taɓa ga wani connect nan a ƙasa. Na'am, mun taɓa shi, kun ga ya sa connected, kun gani zai kawo ku wannan shafin, sai ku danna approve. Bayan kun danna approve sai ku danna switch network. Bayan kun danna switch network sai ku danna got it ɗin nan. Shikenan mun gama. Sai ka danna nan ga alaman wallet nan wurin pointer ɗin nawa, sai mu taɓa ta. Kun ga nan sama ta tashi daga Ethereum 1 ya dawo Zksync era mainnet. Na'am, yanzu in ka taɓa nan za ka ga duka networks ɗin a kai. To yanzu transaction ɗin da za mu bar shi akan wannan Ethereum 1 ɗin. Yanzu sai mu bar shi akan Ethereum 1. Wannan shine step na farko na fara yin transaction na Zksync era. A nan za mu dakata da bidiyon, sai a bidiyo na gaba insha Allahu za mu yi bayani yadda za a turo dala, me za a turo ɗin, kuma daga ina za a turo zuwa wannan wallet ɗin domin fara Zksync era ɗin. Kada a manta kuna tare da Shurem Tech, ma'ana YouTube channel. Dan Allah 'yan uwa a mana liking, a mana subscribing din channel, sannan a danna alamar ƙararrawa domin idan mun saki sabon bidiyon mu kai tsaye ya ainihin wato a sanar da ku ta hanyar notification. Allah ya sa mu dace, sai anjimanku.